labarin hankaka da kurciyoyi. Wata rana wasu kurciyoyi suna tuna a gonar wani manomi, suna tona shukar da ya yi suna cinyewa. Suna cikin haka sai ga wani hankaka ya zo wucewa, sai ya tsaya ya ce da waɗannan kurciyoyi, Ya ku kurciyoyi, ina mai ba ku shawara da ku tona duk abin da manomin nan yake shukawa ku cinye. sai kurciyoyi suka tambayi hankaka da cewa, Hankaka, za ka iya faɗa mana dalilin da yasa ka ce mu tona duk abin da ke gonar nan? sai hankaka ya amsa musu da cewa, Saboda akwai irin rama a gonar nan. sai kurciyoyi suka kaɗa bindi suna ma hankaka dariya suna cewa, Hankaka, yanzu mu me za mu yi da irin rama? Bayan ga dawa ga gero, mu babu abin da za mu yi da irin rama. kwanci tashi rama ta fara fitowa har ta girma, sai manomin ya cire ta ya haɗa zare da ita. Da wannan zaren ne manomi ya kafa tarkon da ya sa a gonarsa domin ya kama kurciyoyin nan da suka addabe shi da barna. Kwatsam wata rana wannan kurciyoyi sun zo gonar wannan manomi, suna cikin wannan tuna, ba su ankara ba sai dai suka ji su cikin wannan tarko. Kurciyoyi suka yi iyayensu su fito daga wannan tarko amma sun kasa. Suna cikin wannan hali sai ga hankaka ya zo cewa ya tsaya da sai da su. Zan ce ran nan ba na faɗa muku ku tona irin ramar nan ba tun kafin ya fito? Ai ga irin abin da nake yi muku guduna ya faru. Bayan hankaka ya gama yi masu bayani sai ga manomin nan ya zo, sai ya kama kurciyoyin nan baki ɗaya ya tafi da su. Sai hankaka ya wuce yana cewa, Ku kawar da mugun iri tun kafin ya girma ya kawar da ku. Ku kawar da mugun iri tun kafin ya girma ya kawar da ku.